A yayin da magidanta ke cike da farin cikin faɗuwar abinci, 'yan kasuwa da manoma a ɗayan ɓangaren na nuna fargabarsu ga shirin noma a daminar bana. Kamfanin dillancin labarai na Ɗanfako Media ya yi tattaki a kasuwar Talatan Mafara da ke jihar Zamfara don zantawa da kuma duba yadda lamarin kasuwanci ke gudana. Farashin abinci na wannan shekara gaskiya mun gode ma Allah, alhamdulillah, inda ya fi haka. Muna cikin samun sauki sosai. Da muna sayan kwanan shinkawa 4,500 amma bana har 1,700, 2,000, 1,800 babu yanda ba a sayanta. Alhaji Jamilu Sani shine shugaban kasuwar sai da hatsi a babbar kasuwar Talatan Mafara. Ya bayyana mana yadda kasuwanci ke gudana. An ɗan fara ciniki yanzu sati ɗaya, sati biyu, yanzu cikin na uku. Gwargwado alhamdulillah ana ciniki. Inda an ka hito dai masara an sai 30, 31 da 2, amma yanzu satuttukan da muke gabata ana sai da masara 27,000, 27,500, 28. Ga wancan lokacin tana 30, 32 ba kowa ke saye ba. Sannan shi waken suya gaskiya alhamdulillah ya karu. Don ai lokacin da an ka sayar da shi 42 da 3 da 4 da 5 da 6, yanzu waken suya ya kai 50,000 ba dai. Kaga shi ya karu kuma ya yi karamci. Inda mutum yana bayan ƙasa kuma yana matsayin talaka yana noma, ayan ruwan sama ya sauka, a ya sa akwai korafi ga manoma kuma akwai korafi ga 'yan kasuwa. A babban korafi bai kai ga manomi ba, don manomi sai ya noma sannan ɗan kasuwa zai alfahari da shi. To a sanadiyar haka nan manoma suna kukan da suke yi. Mutum ya sai buhun taki 60,000, ya zo sai ya sayar da buhu 2.5 na masara sannan ya biya kuɗin buhun taki. Kaga ba a ci gaba ba, an koma baya. Wanda yake gabara inda an ka hito za ka sayar da buhu guda ka sai buhun taki kaɗan rage wani abu. Alhaji Shafi'u Bigimon shi ma jigo ne a cikin 'yan kasuwar, ya kuma bayyana mana yadda yanayin kasuwanci ke gudana. Yawwa, kasuwa dai alhamdulillah na farko shi za mu cewa, saboda ita harka ta rayuwa ko da yaushe abubuwa caccanzawa suke ko ba haka ba. Sannan wanga abu da muke ciki yanayi ne wanda Allah ya kawo shi, ba wani ya kawo shi ba ko ba haka ba. Domin wani bai isa ya canza abin da ai yanayi na kasuwa ba. Yanzu kamar yadda kasuwa take tafiya, mu mun san ba daga gare mu bane, ba daga kowa bane, kuma mu ba azama kowa ba, mun san daga Allah ne, kuma duk lokacin da ya so ta canza kuma shine zai canzar da ita, ba dan adam ba. To gaskiya kwanakin baya ma ga kaka kayan yadda suka fito gaskiya sun mafi yanzu tsada. Gaskiya ragewa suka yi bisa ga yadda ake sayar da su ga kaka. A ɓangare ɗaya kuma magidanta sun bayyana jin daɗin su da kuma waiwaye kan halin da suka shiga a baya. A gaskiya mu alhamdulillah, malamin gode ma Allah, alhamdulillah. Yanzu gaskiya Allah kawo sauki ne ƙwarar gaske. In aka haɗa baya da yanzu, ai bambancin da ke akwai kamar kusan lunki 3 ne. Dan baya akalla za ka iya sayan buhun masara 60,000, 50,000 da 'yan kai. Yanzu kuma ga yanan za ka sashi 26,000 da 7 a farashin yanzu kasuwar garin Talatan Mafara. Bana shekara ta bana alhamdulillah an ji daɗi, an gode ma Allah. Saboda al'amari na tahiya irin wanda ya kamata. Wallahi mun ci mun sha mun gode ma Allah. Wallahi alhamdulillah komai ya faɗi. Mun ji sauki 100%. Kuma Allah shi maimaita mana haka nan. Harkar noma duk wanda ya yi ta a wannan shekara, to tsakani da Allah an samu matsala ko an samu akasi na rashin farashin kaya, ba zai samu abin nan, domin duk mutumin da ya ranci kuɗi ko ya nemi bashi ga gwamnati ko na kamfani ya yi aikin noma, to kayan da ya noma bana ba za su biya shi bashin da ya ci ga wannan kamfani ko wani gwamnati na masana'antu ba. Sauki shi kowa na san shi, amma kuma daraja abin muna son kuma tare da sauƙin kuma shi ma abin ya samu daraja, wanda kuma shi manomi zai ji daɗi. To amma ta ɓangaren kasuwa kaga al'amuran gaskiya sun samu canji bisa ga ainihin bara. To kuma wannan shekara ce, babu abin da za mu yi illa ce mun isa dai mu wa Allah godiya.